alaikum warahmatullahi sunana Hajara.Izzar a cikin shirin Izzar So. Ina masoya makallanta YouTube channel. Kada ku sake a baku labari mun bude sabuwar YouTube channel mai suna mawaƙin Zamani TV. Yau 'yan jarida zan waƙe aiki sake dan al'umma. Nace yau 'yan jarida zan waƙe aiki sake dan al'umma. 'Yan jarida namijin duniya gwarzo kake jajirtacce mai ƙoƙari ne ga him. Kada ku sake a baku labari domin zamu dinga kawo muku nishaɗantattun waƙoƙi a cikin wannan channel ɗin namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. 'Yan jarida namijin duniya gwarzo kake jajirtacce mai ƙoƙari ne ga himma. Macen 'yan jarida jaruma kamar soja ce helen daga. Bada Yaji So, ina ma abota kallon waƙoƙin Hausa. Muna sanar muku da cewa mun buɗe sabuwar tashar mai suna mawaƙin Zamani TV. Silar kawo kowa duniyar gaba maka wasu an mata. Bama da kamar so al'umma mu bar raina so. Nice silar kawo kowa duniyar gaba maka wasu an mata. Ku je ku danna mana subscribing sannan ko ku danna mana ƙararrawa domin samun ingantattun waƙoƙi da zarar mun ɗora. Kada ku manta mawaƙin Zamani TV. Ina kuke al'umma a ƙasar mu me yake jahilci a ƙasar ta. Ina kuke al'umma a ƙasar mu kore jahilci a ƙasar Hausa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina mai farin cikin sanar muku da cewa mun bude sabuwar channel mai suna mawaƙin Zamani TV. Da ku je ku danna mana subscribing da ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sababbin waƙoƙi daɗaɗa za ku samu sanarwa daga tashar mai suna mawaƙin Zamani TV. Na zo da tambara na Kwairon mai nazari ƙwararre. Nice na zo da tambara na Kwairon mai nazari ƙwararre. Kada ku bari a ba ku labari. Wannan mawaƙin ya zo da salo daban wanda ya sha bamban da sauran mawaƙa. Domin haka kada ki sake a baku labari insha Allah mu haɗu da ku a tashar mai suna mawaƙin Zamani TV. Goban tambara na yi waka gani na zaka dan Kwairon kada mamuwa shagacce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Munir a cikin shirin Izzar So. Ina ma abota kallon waƙoƙi ku je tashar mai suna mawaƙin Zamani TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun dora za ku gani. Mun gode. Maza mata a jihar